yayi. To wannan matsalar ni na manta da ita ma tuni Malam Idris yana Bauchi ya gama karatu ya je Jami'ar Islamiyya ya karatu ya zo yana Bauchi yana karantarwa. Da ya faɗi wannan magana sai aka ce ai ya ce za a yi wankan janaba da soso da sabulu. Mas'ala ta yi zafi aka tashi aka kasa min bayani har an gaji wallahi ban gane shi ba. Jafar ya fada, Abdulwahab ya fada, duk ban gane shi ba. Wata rana sai aka ce za a bude masallaci a Bauchi sai aka gayyace ni aka zo aka matsa da safe aka zo aka dauki mota to ba yanda zan yi duk yanda za ka yi an ce gashi an zo da mota sai na tafi ce mai yiwa ya zama farko ko na karshe ba zan koma zuwa ba. Da aka je na samu wuri can ciki na zauna ashe shi Idris din yana can ya hange ni sai ya tashi yana tafiya tiryan wallahi ban gaishe ba. Zan ankara sai gashi gabana sai duk ku samu ka gaisa nace kai Idris kana duniyar nan yace ina nan malam ga matsalar da ta faru kaza muka yi da kai shekaru nawa da suka wuce gashi ita ce ta zama rigima a Bauchi yana nan da ran shi har yanzu muka yi nace alje ka Allah shi maka albarka ya tashi ta. Abdulwahab ya ce malam da ya taso yana tafiya duk wurin suna kallo ina za shi da gwamna da sarki da kowa ya ce duk Bauchi ba wanda ya isa wannan ya mishi abin da ya zo ya maka ne. Abdulwahab ya ce ai da ya tashi yana tafiya kowa na kallon shi ne ina za shi ya ce duk Bauchi baki daya da sarki da gwamna da malamai ba wanda ya isa Malam Idris ya mishi wannan abin da ai shi muke baka labari na ce wannan almajiri na ne ce wannan almajiri na ne kuma shi da ɗana har suka je suka yi karatu Madina ya dawo. An fahimta. Sai da ya zo baya tafiya cikin Bauchi sai da bindiga yana da bindiga a jiwon shi yana da kuma masu mishi gadi su ma kowa da bindiga. Abin da haka yake na ce me ya faru ya ce ai almajiran wani sun ce wallahi sai sun kashe shi. Na ce akan me akan wayannan da yan menene sun ce sai sun ce yasa duk inda za shi da bindiga yake tafiya. Sai ya zo gaisuwa da Jafar ya rasu sai biyo gida waje na ina tsaye bakin gareji na shiga ce a malam ya aka yi haka nace me aka yi kai kadai malam nace eh kai kadai malam nace to menene mun zo gaishe ka ne nace to menene ni kadai ga mota ta na aje zan shiga gida kuma fito haka nake tafiya kasuwa da ko ina haka nake tafiya menene sai ya shigo falo waje na har yanzu darduman na nan zure yace malam ai Bauchi ni ba zan yi haka ba da yana cire bindiga sai ashe ya kukun bindiga ta harba kasa ta hura min darduma nace me haka yace oh haka da haka yake tafiya wallahi tallahi ba ta yace a Idrisa salamu alaikum da Allah ka saka lafiya wallahi tallahi ba ta su da bane wannan magana ai za mu zo amalar ka zo ka gaishe ni kaza nace ai yace kai kadai malam daga gareji ka shiga gida yace wallahi bai muna karatu masallacin biyu ke a yanzu shi ma yazo da bindiga a jihun shi da masu mishi gadi mas'ala shikenan abinda ya faru kenan kuma gashi har yanzu yana da'awar yana wa'azi wallahi Abdulwahab cewa wallahi malam duk Bauchi ba wanda isa wannan ya mishi abin da yazo yi maka shi yasa da ya taso kowa kallon shi yake nace ai wannan dana ne almajiri na in ka zauna lafiya da mutane kowa zai girmama ka in ka jawo rigima shikenan. Assalamu alaikum. Wannan platform da suka post wanga half audio na Sheikh Dr. Bamba cewa wanda ke so ya ji full video nan ya zo inbox shi zai ba wannan mutum full video nan mai shi ya ji ko full audio nan mai shi ya ji. To ga tambaya na don Allah wallahi don Allah me kake nema a wajen wanga bawan Allah me kake nema a wajen shi me kake nema a wajen shi kai abin da zaka yi duka ka bata sunan shi don Allah baka iya ba abin da baka yi ma wanga bawan Allah kan Facebook ba wallahi kuma baka iya ba
don Allah na bayan shi. Allah ya san kamar yana aikin shi ne. Bossin shi shine Allah, ba kai ba. Kuma shi ba malamin da zai zo ya bi bayanka ya yi maganan da kai kake so tukunan ka ganshi kamar malamin ka bane. A'a, shi ba wannan malami bane. Abinda yasa Allah subhanahu wataala ke dokaka shi kenan. Ka ganto kai kana ga kamar kana da audio maganan da Sheikh Ahmed Bamba yayi game da shi, mutane su zo su ji, wanda ke so ya ji ya zo inbox. Kana roda kanka cewa zaka bata wannan malami, baka iya, wallahi baka iya, don Allah subhanahu wa ta'ala has already elevated this man. He is doing the work of Allah subhanahu wa ta'ala. Me kake nema a wajen wanga bawan Allah? Oh ko don ya ce ke jahili ne, wallahi kuma ba kare yayi ba, kai jahili ne, ni jahili ne. Inda bai kamata ka sa bakinka ba, kai ka sa bakinka. Abin da yake son ka gane kenan. Wannan ya koma maka koko, ya koma maka ciwon da anytime wanga bawan Allah yayi wani abu, yayi magana da bai yi maka ba, dole shi ka do, ko ya yi maka ba, shi ka zo ka post shi, ka yi shi some kind of kamar wannan bawan Allah yayi wani mistake. Wallahi ka ji tsoron Allah. Ba mu muna tsoro mu cire sunanka bane, ka san mun tun cire sunanka, amma mun gaji da cire sunanka. Wallahi ka ji tsoron Allah. Duk abin da muka yi shi a ban kasa, za mu je mu saya gaban Allah subhanahu wataala. Allah zai tambaye mu kuma mu ba da jawabi. Wallahi ka ji tsoron Allah. Ina sar gaya maka waɗannan mutanen da suke na suna bayan ka suna kayi nan, wallahi yawmal kiyama nafsi ne fa, nafsi ne. Kuma waɗannan malumman da ke nan suke bakin kan nan, nafsi ne, wallahi yawmal kiyama kai kar zaka je ka sai gaban Allah, Allah ya yi maka hisabi.